yana yin wata addu'a da cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhl wa a'udhu bika min al-jubn wa a'udhu bika an uradda ila ardhil umur wa a'udhu bika min fitnati dunya wa a'udhu bika min adhabil qabr. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman Allah tsari daga waɗannan abubuwa. Allah ina neman ka tsari daga rowa, Allah ina neman ka tsari daga ragwanci, Allah ina neman ka tsari kar in koma baya a cikin rayuwa, shine shekaru da za su sa mutum ya koma baya fahimtar komi, da kuma ina neman tsarinka daga fitinar duniya, ina neman tsarinka daga azabar kabari. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito. Hadisi na gaba hadisin Thauban yake cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama idan sarafa min salatihi istaghfara thalathan, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya ida sallah yana cewa astaghfirullah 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 sau uku, sannan yana cewa Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya dal jalali wal ikram. Wannan ma Imam Muslim ya rawaito.